motocin ministan za ka janye kai kuma irin zakewar ka kenan ji kake kai wani babban jarumi ne a yayin da ake wulakanta talakawa tamkar dabbobi a asibitin gwamnati cin hanci yawan za a kowane ofishin ma'aikacin gwamnati an sa ka nuna fushinka me yasa ba wanda ya nuna fushinsa a ire-iren waɗannan abubuwa amma a yayin da gurbataccen shugaba ya shigo hannu ku da kuke cewa za ku yi zanga-zanga ku yi kone-kone ku hargitsa komai da komai a cikin lunguna da sakuna na wannan gari kai wannan mutum yana sace abincin ku rayuwar ku har ma da goban ku ne idan har wani ibtila'i ya faru da ku ya kasance kuna buƙatar taimako to amfani suke da wannan dama hatta wannan taimakon masu sace shi tabbas yalla bai haka yake talakan gari iri na fuskantar matsaloli daban-daban yake saboda wannan rashawar a wannan kasar shi ma talakan ba salihin bawa bane dan uwa shine ma hanya mafi gurbata a wannan fanni rashawar da ke tattare da kuri'a ita ce ke bawa shugabanni wannan ikon a yayin da suka zo suka raba muku wasu 'yan tsirarin abubuwan amfanin yau da kullum din da ba za su wuce sati guda ba kawai zaben su kuke yi ba tare da tunanin menene abin da gobe za ta haifa ba saboda rashin sanin yanci domin kasa ta canza dole sai talakan gari ya fara canzawa domin kawar da rashawa don haka ku fara canzawa a natsuwa